Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Don Allah mutane ku taya ni karanta comment ɗin wannan la'anannen Allah wanda Allah ya tsine wa albarka, wanda yake jagora shugaba na la'anannu tsinannu wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗebe wa albarka duniya da lahira, wa'inda ba sa da rabon aljanna duniya da lahira, wa'inda suke bayan wannan maganan da yi ni ba zan iya faɗan wannan maganar da ya faɗa ba na. To akwai kuma maganar da yi bayan wannan ga ita nan, wai yana so mu tattauna da shi a live akan wannan maganganun da yi na batanci. Ku ga hoton shi dan Allah, ku kalli hoton shi, ku dube shi ku gani. Kana iya gane siffar 'yan wuta a zahiri, akwai alamomi amma sai mai hankali zai gane. Wa'anda ba su ba rahamar Allah, ka zo ga irin wa'annan wawayen, to an gama ka. To kai yanzu dan Allah, in ba takwali da kiki wawa wanda bai san abin da yake yi ba har zai tsaya tattauna da kai akan wannan abu, yadda kake takwali da kiki jahili wawa maki Allah maki manzon Allah, ta ina za a kama yi magana da kai akan wa'annan maganganun? Kai za a yi magana to kakanka ainihin wanda ya assasa muku wannan aƙidar, mummunar aƙida din, Ibn Taymiyyah ko duk koma wane daga cikin waɗannan manyan magabatan naku, wallahi sun yi kaɗan, sun yi ebebe roba da wai in tattauna da su akan wannan kadiyar. Wallahi ballantana kai takwali, ai kai ko ma a ce jininka ya halasta ko jininka a ce bai halasta ba, wallahi ba za ku gama lafiya ba. Wallahi tallahi ire-irenka ba ku ba gamawa duniya lafiya, wallahi tallahi. Takwalancin yayi yawa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tona muku asiri. Wallahi wannan abin da kuke gina faruwa yanzu gaskiya ce take bayyana, take yin halinta. Idan an gaya muku ahlus sunna din nan bala'i ne, masifa ne, yaudara ce, ƙarya ce, zalunci ne, iskanci ne, cin mutunci fiye halitta ne, sai ku ce ba haka bane. Duk wani hadisi da ka sani yana martaba fiye halitta, wa'annan wawayen takwalayen da su da malaman su sun ce ƙarya ne. Duk hadisin da yake cin mutuncin fiye halitta, ba hadisin da yake cin mutuncin fiye halitta da ba su yi imani da shi suka yarda da shi ba. Babu shi, kowane irin hadisi ne inda ya taba janabin fiye halitta to sun imani da shi, sun yarda da shi. Ka gan su nan. To wannan lokaci ne Allah subhanahu wataala ba zai bar ku sai tsawon shekara 1000 da wani abu kuna wannan ta'addanci. Wanzu abin da suke faɗa su malaman, wai ai ba mu'jiza bace, ba babin mu'jiza bane wannan abin da yake magana, ai shi yana magana ne akan ba babin mu'jiza bane, ai yana magana ne wannan ba mu'jiza bace, wannan la'anannan Allah da yi wannan magana ta cin mutunci fiye halitta akan ya danganta, ya kawo misali da arna da kuma misali da karnuka ko kare. To suna wasu su kara lalata kwakwalen waɗanda suke bin su yi ta Allahu akbar suna jin daɗi, sai suke cewa wai ai wannan maganan da ya faɗa yana girmama fiye halitta ne, ya ce wannan ba mu'ujiza ba ce ga fiye halitta. To waye gaya mu mu'ujiza ake magana anan? Waye gaya mu cewa mu'ujiza ake magana anan? Ba magana mu'ujiza ba ce. Abinda ake nufi da mu'ujiza abinda ba wanda ya isa ya yi ta in ba Allah ba, babu mutum ko aljani, amma sai annabi shine mu'ujiza. To ka gani wannan kuma tunda ana samun mutanen da ake haihuwa da irin wayannan, ba mu'jiza bace, amma kafin lokacin fa, sannan kaddara ko kafin lokacin ma ana samu kaddara hakan ta faru ga fiyayyen halitta. To shikenan sai aka ce ma wannan abun ya rushe karamci, ya zama ba karamci bane, sai zama kawai shikenan tunda haka ne ma sai ka bada misali. Ai akwai misalin da wani bawon Allah yayi, wani malami, wannan misalin ya bada ma'ana sosan gaske. Yanzu kamar shi wannan Lawal Triumph din, sai a ce masa ai ta haihu ta haifi aya 4, yana bada misali, ko wani na faɗa ai mahaifarsa ta haifi aya 4. To kai tsaye sai wani ya ce to shi ne mai da na haifi yaya 4, karya ma tana haifin yaya 4 ko 8,
kaga karen tana haihuwan ko ba ta yi to amma tsakani da Allah da aka kwatanta wannan maganan da mahaifiyarsa ya zai ji to ballantana fiyayyen halitta ka zo kana irin wannan maganganu akan fiyayyen halitta. To abubuwan da wayannan malaman suke faɗa fa masu muni wallahi sun fi haka, za su ci gaba da fitowa da su, ai ƙarshen su ne zo ba su daina ba. Yan ɗari ko abin da nake so ku fahimta, duk wani abu da za ku yi a game da wannan abu in dai kuna tare da su, har dai misali wannan zaman da za a yi tunda kuna tare da su kuma littattafan nasu kuke amfani da su kuma kun imani da su, to fa akwai fa rena akaba fa, wallahi akwai rena akaba. Akwai rena akaba saboda su ma za su yi ta ɓanɓarowa abubuwan da su ma kun yadda da su kuma kuna faɗa. Wallahi wannan abin da kuke gani aqida ahlus sunna din wal jama'a, wallahi tallahi barin ta kawai a barta kawai shine mafi a'ala. Ai janaizer business ta wallahi kawai shine a koma abin da Allah da manzon sa yace, Qur'anin Allah da iyalan gidansa shine kawai. Amma wallahi wani ahlus sunna wal jama'a da kuke gani wallahi cin mutuncin fiye halitta ne, cin mutuncin addini ne, cin mutuncin Allah ne, cin mutuncin al'umma ne, ku kanku kuke cin mutunci. Wannan jaki takwali dabba da me zan misalta shi da yake wannan magana wai yaushe za mu yi live da shi wai mu zo haba wawa da kiki takwali jaki sai mu tsaya muna wani wai live da kai akan wannan takwalancin naka, kenan ni ma na zama kai kenan wawa. Allah ya shirye ka da ire-irenka. Allah subhanahu wataala idan kai mai shirya ne amma yana da wahalan gaske masu cin mutuncin fiyayen halatta irin wannan, zuciyar ta riga ta kekashe, idon ya kekashe, yana da wahalan gaske wallahi su tuba su bi gaskiya, wallahi sai dai sun ji su kawai. Inda ake musu kyakkyawan zato shine wutar jahannama insha Allah. Dukkan masu irin wannan ra'ayi wallahi karshen ku kenan, kuma Allah subhanahu wataala zai ci gaba da tona muku asiri. Duka wayannan abubuwan da kuke rubuta a littafin ku da kuna boyewa, yanzu Allah ya kawo lokacin da za su bayyana a fili, ku da bakin ku faɗa kuma al'umma su gane cewa ku kaloli ne, dabbobi ne. Wannan aqidar ku barta kawai dan Allah dan annabiyan ummu yan dare ku jefar musu da wannan aqidar su ku koma ga abin da Allah da manzon sa ya ce. Wannan shine fata na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.